lokacin da aka kashe sayyidina Husaini wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini wa gaya maka ai na ja ai hada rikici ne kawai ba wanda aka kashe ba wai an kashe sayyidina Husaini an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah ina abu ne fa ba yi shi adalma ba masu yin magana suna cewa daɗi na da gobe saurin zuwa lokacin da wannan zindiki fasto masussuka dillalin sharri wakilin arna ya kaddamar da yakin sa ga addinin musulunci da yawa daga cikin wasu mabiya ɗarikun sufaye murna suke yi da yan shi'a mamanin su ahli sunna yake dragin kawai amma duk wanda ya san addinin Allah kuma mai hankali da kaji kalmar masussuka guda ɗaya guda biyu ka san ina ya dosa ana cewa a juru zuwa rafi wata rana za a dawo da fasashen tulu yau ga inda aka zo yau ga masussuka yana nuna al'amarin wato zuri'ar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama it just a fiction story tatsuniya ne tunda alkur'ani bai ambace su ba sayyidina aliyu da matarsa sayyida fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan matsayi da daraja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana nata na sayyidatu nisa'u ahlil janna yau ga masussuka ya sa kafa ya tarbude duk wannan abin tatsuniya ce bai faru ba babu sayyida fatima babu sayyidina ali ballantana ƴaƴansu alhasan wal husain ballantana sauran ahlul baiti gabaki daya babu su sayyidina abubakar babu su sayyidina umar babu su sayyidina uthman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba su dan da alqur'ani bai kira sunan su ba ya dai ambace su a dunkule na matan manzon Allah da ahalin gidansa amma a kira su da sunayen su alqur'ani bai kira su sunayen saboda haka ba su existing ba kace an kashe sayyidina husaini an yi kaza duk tatsuniya ce ƙarya ce kaga ban tunanin akwai wani wanda yake jingina kanshi da addinin musulunci a kowane firak yake wanda yake da tababa akan samuwar ahlul baiti akan sayyida fatima da mijinta sayyidina ali da ƴaƴanta alhasan wal husain hatta abin da ya faru a karbala babu wanda yake inkarin wannan abu babu kuma wanda ya ce wannan abun ba zalunci bane babban abin da muka bambanta da ƴan shi'a shine mu ɗauki wannan ranar mu maida ta rana ta bakin ciki ko mu dinga wasu abubuwa da sunan addini shine ba za mu ba saboda Allah da manzansa su kadai suke shar'anta mana abin da yake shine addini kuma in akwai wata rana da mutum mumini zai wara domin bakin ciki dan nuna alhini to bata wuce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba ai shahida shi duk wani motsi a addini sai an ce kai saboda tsari ne na Allah Allah ne ya tsara to yanda yace ayin nan haka ake yi ba wai da tunani ko hangen nesa ake addini ba saboda haka kaga anan wato an rushe tafiya shi a ranka ta kaf ba shi a masu suka ya bi ta kanta ka gane cewa abin inda ba munafurci bane ko wani makamancin haka yau duk wani mabiyin shi ya kamata a ce addressing wato masu suka haka nan ɗariƙun sufaye bisa wannan magana to ka iya cewa abinda ɗariƙun sufaye ta ginu kaso 80 ko 90 masu suka ya sa ya girbe su ko wani makamancin haka ku gane cewa masu suka ba dragin ahli sunna kaɗai a masu suka dan kwangilan kafirai ne yakin addinin musulunci yake kakai tuna kaka rudu da karanta alkur'ani da yake in ka ji wani bai hude yadda zai rera maka kira alkur'ani na ranzai da Allah tun da kake baka taba jin yadda aka rera karatun alkur'ani kaka rudu da wannan abu ai kwangila ce kuma su da gaske suke yi za a sa haka je karanta alkur'anin ka san addinin ba don komai ba dan ka yaki addini kuma wannan ba shine na farko ba duk wanda ya san tarihin musulunci ya san musulunci ya yi encounterin matsaloli koko irin wannan adawa kala-kala amma dai dama Allah ya yi alkawari Allah shi zai kare addinin sa bi izzi azizin au bi zilli zalil mu kadai mu abin da muke muna iyakacin abin da zamu iya ne a matsayin mu na wanda Allah ta'ala ya mana tagomashi addinin nan ya mana riga ya mana wando amma kariyar addinin na Allah ne kuma Allah yana bashi kariya ta ko ina Allah ta'ala ya taimake mu Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatanmu Allah ya karɓu rayukanmu muna musulmai gabaki daya